Assalamu alaikum, yan uwa, barka ko da wannan lokaci. Ya muna rike da wani film suna da Lauje. Wannan film ne yana da kyau sosai ga wanda bai kalle shi ba. Ya kamata ya biyo mu daga farko wannan bidiyo har zuwa ƙarshe. Sai ya saurari bayanai ta yadda ya samu wannan fina-finai duka film ɗin da ya fita a ranar da ya fita ranar za ka same shi insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Wannan fina-finai ne wanda za ka samu a cikin group na VIP kenan wanda za ka biyan kuɗi ne insha Allah. Idan ka biya kuɗin ka ne za mu saka ka a cikin shi group wanda dukkan wani film da ya fita a ranar da ya fita a ranar za ka same shi a cikin group na VIP insha Allah. Idan kana buƙatar shiga za ka yi ɗaukar lambobin mu ne sai ka mana magana ta WhatsApp. Ta nan ne za mu gaya ma har da za ka je ka biya kuɗin ka ko ce ƙasa kake insha Allah. Idan ka yi mana magana ta WhatsApp za ka biyan kuɗin ka sai mu saka ka a cikin shi inda za ka samu fina-finai. Muna da film sama da 2000 a cikin group ɗin namu wanda za ka shiga ka sai ka rabasa insha Allah. Kuma muna saka guda uku a kowace rana. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP kenan sai garzai ka ɗauki lambar mu da muke saka muku a kai. Ta nan ne za ka yi mana magana sai ka saka muna insha Allah sai ka biya kuɗin ka sai mu saka ka a cikin group ɗin na VIP. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP muna saka link namu na group ɗinmu da na WhatsApp da na Telegram wanda za ka iya shiga ɗaya daga cikin su sai ka yi masu da min magana insha Allah. A cikin ne kaɗai za ka samu dukkan wani film da ya fita a ranar za ka same shi a cikin group na VIP insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Insha Allah wannan fina-finai ne kenan wanda ba za ka samu a YouTube ba, za ka same su ne kaɗai a cikin group na VIP wanda za ka biyan kuɗin ka insha Allah. Idan ka biya kuɗin ka za ka shiga ne ciki wanda za ka samu duk wani film da ya fita tare da ka samu kallon sirrin ba insha Allah. Dama ce ga mabuta kallon fina-finan Indiya kenan duk wanda yake buƙatar shiga cikin group na VIP zai iya magana ko ci ƙasa ke insha Allah.